Rayuwata. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. Yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako. Rayuwata. Mu soma da maudu'i na farko, inda shirin ya karkata akalarsa akan matsalar yin horon da ya wuce kima a makarantun kwana da wasu malamai da manyan ɗalibai ke yi akan ƙananan ɗalibai. Ga dai ta bakin mahaifiyar marigayiya Nihal, wadda ta rasu a makarantar St. Louis da ke jihar Kano, Najeriya. Ina fatan a yi adalci, a yi hukunci, a nuna mai laifin shi, tawakkali da kaddara akan rasuwar Nihal. Na yi tun da na san babu wani abu da zai dawo min da ita. To dama ta koma gare ku masu saurare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Rahama Maman Khalifa da ke unguwar Ma'azu, Kaduna, Najeriya. Ai tun ba yau ake yi ba, a azabtar da kai, a ladabtar da kai, ai maka azaba, ai maka kuma saboda duk mun yi boarding school din nan irin tsananin da muka sha. Amma wasu horon da ake yi, wasu abu ɗalibai suke horon ba malamai ba, har ga Allah. Kuma mu muna tsoron mu gaya ma malamai abin da ya faru da mu, saboda idan har muka sanar da malamai abin da ya faru, to ɗaliban na senior din mu za su iya zuwa su mana abin da ya fi haka. Kuma ya kamata gwamnati ta shigo a cikin wannan makarantu da ake ba ma na mata ba har na maza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ramatu daga Lagos. A halin gaskiya ta yanda siniyoyi suke horar da ɗalibai a makarantu, gaskiya yana wuce ka'ida. Kuma ya kamata malamai su rinka taka musu birki. Don bai kamata a ce don kana siniyo ka rinka ladabtar da na ƙasa da kai ba, wata rana ka ji mai ciwo, ƙarshen ta ma har a kai ga rasa rayuwa, to ne gari ya waya. Ya kamata in ma za ka horar daidai ba da cin zali ba. Ya kamata malamai da shugabannin makaranta su rinka daukan mataki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Malama Laura Idi daga nan jamhuriyar Nijar. Yaro lallaba shi ake yi, duk abin da bai gane ba a hankali a gaskiya matsawa matasa yaro ya karatu, hidi ma ya ƙara banɗarewa tunda da ya ga alama mai matsa mishi gaban shi haɗuwa zai yana karkarwa biya ba karatu. To ni dai abin da zan ce kawai a gaskiya malamai kuɗi ake biyan ku. To inda za ka wa ɗanka haka za ka wa ɗan kowa, ko yaro na kowa ne, ba a san ba mai magani sai Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Inna Sharifa, ina magana daga nan garin Kafin Madaki, jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Gaskiya wannan abu ne da muka ji shi ba daɗi, kuma hakan yana yawan faruwa a boarding school sosai. Kuma fa mun yi boarding school din nan mun gani. Gaskiya akwai horo mai tsanani da malamai da suke bayarwa da kuma seniors din, musamman su ma wani zubin seniors din. Ni ban ga dalilin da zai sa wai malamai ma su dinga ba da senior power akan na ƙasa da su ba, saboda su ai ba malamai bane. Wannan ma kuskure ne, kamata ya a dinga daukan mataki akan malaman, tunda su suke sakawa ake wannan irin zalunci, kuma su malaman suna horo mai tsanani tunda mun gani a gaban mu an yi mana kai. Tsakanin mu ma da wasu malaman sai ka ce ba za ka iya yafewa ba. Sunana Balaraba mai kemis Kinkinau, sarauniyar Kinkinau, Kaduna, Najeriya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ƙananan makarantar ma yanzu kuma su malamai sukan yi dukan ya wuce gona da iri. Yanzu haka ana nan ana kan magana malama ta ma ɗalibi duka. To dukan kaman ana tunanin ya wuce gona da iri. To gaba ɗaya suka yo zuga, su kuma yan uwan shi da yan gari gaba ɗaya aka zo aka far ma malaman da duka har cikin gidanta a sanadiyan haka. To ta zo ta rasa ranta daga baya. To kira a nan a dinga yin komai sai su duk abin da ka ɗauke shi da sauki shi fa zai zo da sauki. Dole malami ya doki ɗalibi to yayi ɗan kaɗan. Su kuma masu cewa za su ɗau fansa ko su rama su dinga kiyayewa fa, malaman nan fa koyarwa suke yi kuma sun tarbiyya ce suke yi. In an samu akasi a dinga yin haƙuri. A cikin maudu'i na gaba, shirin ya leƙa jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda bayanai ke cewa a halin da ake ciki yanzu haka ana ci gaba da samun ƙaruwar shaye-shayen
tallan kayan maye a tsakanin mata. Sai dai a wasu unguwannin hakan na haddasa rashin zaman lafiya saboda akan mai uwa da wabi jami'an tsaro kan kai samami. Fatima Sani, ɗaya daga cikin waɗanda aka harba a yayin samaman da jami'an tsaro suka kai unguwar Zango, cewa take. Ina zama a cikin gida sai aka ce ga 'yan duras nan sun shigo. Sai na fita na je na riko yara na. Mun shigo gida za mu rufe sai idan no kyaure shi dan duras din. Yana turowa ina dannawa. Sai kawai ya sa bindiga sai ya harbe ni. Sai na ce wayyo ku fito ya harbe ni. Sai yarinya ta fito tana kuka tana iyo. To da haka za mu ji ta bakin mai sauraron mu na gaba. Assalamu alaikum, ra'ayoyin mata zalla Radio France International, sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna Najeriya. Ba za su gane inda illar take ba, saboda inda illar take wurin masu sai da alayyahun nan, matan nan masu sai da su kubewa da alayyahu da waye da suke shimfiɗa shi a ƙasa, wallahi su bincike su suna sai da ƙwaya. Dan ni na gani. Sannan in aka zo waɗannan tsofaffin dillalai ko yaran mata da ke shiga gida-gida suna side-side, waɗannan ma ƙwayoyi suke kaiwa matan aure har gida. Sannan aka duba masu kemis, akwai masu kemis ɗin da daga karfe 8 na dare to sun buɗe sai da ƙwayoyi kenan, musamman a ƙauyuka. Za a ce musu maganin gajiyan aiki ne, wata ta je gona ta yi aiki ta gaji, wata ta yi surfe, wata ta yi sussuka, sai a ɗauki ƙwaya a bata a ce mata in ta ji daɗin shi kuma ba za ta daina ba. Kiran mu ga gwamnati da su shugabannin fatauci da miyagun ƙwayoyi ne ko hana fatauci da miyagun ƙwayoyi ake kiransu, su zama ala basiratin. Su bi matan nan su rika zama da 'yan shaye-shayen suna gaya musu inda suke, ta nan ne za su gane inda abin yake. Sannan su ma mazaje su ji tsoron Allah su rika kyautata wa matansu ta yadda shan ƙwayoyin nan zai yi sauƙi a ƙasar mu. Assalamu alaikum RFI, kuma na gata abu da filin ji cikin jamhuriyar Nijar. Yau shaye-shaye ko namiji ya yi sha kaka ya kare bale mace, kenan ya kamata a ce wannan tun yare ya ƙanane ma mayansu su nuna musu hanya ta tarbiyya ta kwarai shi na yi. Sunana Hassan Albasari Abu Afan angon Fatima da ke nan cikin garin Fataskun jihar Yobe a tarayyar Najeriya. To a zahiri na gaskiya babu buƙatar a ce sai sun yi amfani da ƙarfi irin na harbi, tunda kaga a yadda wasu ma suka bayyana, wasu ma hanya ce ta biyo da su wannan layi din ta kai ga abin ya ritsa da su. To muna ƙara jawo hankalinsu kamar yadda mun san cewa suna da ƙwarewa ta kusan kowane irin makamar aiki, yanayin yadda za su iya dakile waɗannan ɓata gari ba tare da sun jefa wasu daga cikin fararen hula cikin matsaloli ba. Assalamu alaikum filin rayuwata, sunana Ibrahim mai wankin hula a garin mai godiya a Kimba jihar Niger. Idan har suna so su ɗauki mataki to tun daga masu shigo da wa'annan kayan daga ƙasar da ma da suke shigo da shi to ya kasance a ɗauki mataki daga can, ba wai ainihin nan wa'anda ba su da ƙarfin komai kawai ya zama cuta za a ce masu ke arautarwa. Rayuwata. Sai maudu'i na ƙarshe inda shirin ya yi magana a kan batun goyon kakanni da abubuwan da kan biyo baya. Ga dai muryar wata kaka da ke rainon jikokinta tsawon shekaru 19. Ni dai a gaskiya ban sha wahala ka riƙe su ba, don ko an kawo min wani abu ko ba kawo min bane ina da abin da zan musu, ni dai kawai ga sun zama na gari ne kawai damuwa na kenan. Kalubalen da na fuskanta shine maganar rashin jin magana, ka yi ma yaro magana so ɗaya, ka yi so biyu, ka yi ba zai ji ka ba. Shin ya kuke kallon wannan lamari? Assalamu alaikum. Da farko sunana Madan Adama daga nan jamhuriyar Nijar jihar Zandar. Hakika goyon kakanni ya yi kwarai gaskiya. Mu goyon kakanni ne mun ji daɗi. Fisibilillahi. Ba irin na yanzu ba. Ba mu san daɗin uwa ba mu san daɗin uba ba. Amma kaka mun san daɗin ta ita ce uwa. Fisibilillahi. Assalamu alaikum, shirin rayuwa ta mai magana malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, an koma gida birnin Kantagar Hanga. Gaskiya kakanni suna ba yara tarbiyya mai kyau, ba ta yiwa a ce kakanni suna shagwaba jika wadda aka yi horon su kuma haka nan suka horon jikokinsu. In kya gani irin wannan wani bi daga iyaye mata suke shagwaba 'ya'yansu, ba su son a yi ma yara magana, ɗiyansu ne ga a matsa ma 'ya'yansu. Sunana shugaba Iliya mai kanti da shayi garkin daura a tarayyar Najeriya. Wani ana samun kimtsa yara ya gyara su ya ba su tarbiyya, amma wani gaskiya ka bar yaranka a hannun kakanni ana samun matsala. Saboda kaga su ba za su samu su kai su makaranta ko ta arabi ko ta boko ko kuma yaro abin da yake a hana shi ya kasa hannuwa. To ta nan hanyar ne za a ce gaskiya gara suna hannun iyayensu.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa Radio France International Arafai da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa bisalam mu huta lafiya.